lokaci bako ne. Suke fukara faɗa su ji. Salam alaika aboki, ya kake ya kuma yan uwa. Duk muna nan lafiya, ya kake ya kuma rayuwa. Sai dai mu gode wa Allah akan halin wanga rayuwa. Na zo da ɗan wani sokaci akan sana'ar mu ne. Lokaci ya samu ka zama kowa naka ne. Zan so ku gane ɗan uwa, shi lokaci bako ne. Zaka ga yau ka ɗaukaka, gobe ka zan ba kai banne. Lokaci kenan ɗan uwa sai ka gane ka dubawa, ka sani cewa ɗaukaka Allah shi ke bayarwa. Rabbi shi ne ya son ganin ka hakan, ya son ganin ka hakan. Masanyi Rabbi idan ya kai ka, wayo da baraka ba su kai ka. Zan so ka tsarkake zuciyarka, kuma ka amfani lokacinka. Dan lokaci za ya zo kuma ya wuce ne. Suke fa kaiwa ta magana ne, ta taɓa mini zuciya ne. Zan so ɗan uwa a yau ku gane, ko cikin so mu sanya alkhairi na ce. Abokina, abokina, so yakan zamanto akai na gaskiya a ci riba. Sabanin hakan ko shi ne ke sa wasu bayayin garko. Masu kifi da aibi, ɗan uwa alasa mai dace a lahira mu zamanto a tafarkin al-Mustafa.